wasan walam duka, ga gaisuwa ga coach Abdul na yi bai daya. Ini dai da fara zan sa Allah mamallaki, nun ko dubin salatin kaga da haka liki, alhinsa har sahabu a sanya batar naki, na roki taimako a ɗan min jannabi, ai wakar ga ingama, hane na hasada karnai karayi min, kasa idan na yi ta masoya su runguma, wakar ta yabsi ya kada man ne nake yi babu wariya. Kai, to haka nake ne ba dan mura ba, na gagari uban kowa, na ci uban kowa. Kai ranar first independent ba wata yariya da samu na ci shinkafa dan mura ba, na kwashe shinkafa na gabza shi, sai da na gama kwashe shinkafar na kawai sai ga wani dan wawu ya zo, wai shi gani yake, wai shi soja, aikin banza. Yamma kada da ya ji ni da mu kaji kai addu'a ne, kun rabbana ne, in har kayo hakan baka da damuwa, za ka zama kainuwa da she daga ilahu ne. FC Academy gagara cikin al'ummar mu bai daya wasu. Sergeant Borogo, yes sir. This is the march past to the next millennium in peace. Yes sir. Right, left, down. yalla bai, dan Allah dan annabi ka yafe ni, wallahi tallahi ba zan sake ba, alquran ba zan sake ba, wallahi na yi alƙawari, wallahi ba zan sake ba, wallahi. To me kamar da kake bani hakuri? Yalla bai, wallahi tallahi ni ne wacce ranar da ci shinkafa da wata yarinya a can, kuma har na sa aka sa taken Najeriya da gudu, wallahi ni ne. Yalla bai, ni ne. Kai ne? Wallahi ni ne. Yalla To bai, ai ka tuna min tashi. yalla bai, yalla bai. Shaf shaf. Duga. Muje.